wato kowa inda mutane suna da shugabansu na bata. Shi yasa ake gargadin yara ku kiyayi wato abin nan celebrity din nan. Ku kiyayi celebrity. Ka zo ka samu mutum kana son sa, kana shauƙin sa, har kuka kake yi dan saboda soyayya gare shi, saboda ya iya waka ko saboda ya iya rawa ko saboda ya iya sa kaya ko saboda dai ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanya su suke shuhura ko saboda dukan ƙwallon ƙafa, bayan baya sallah baya sujada ga Allah. To ranar alkiyama irin waɗannan jagororin su ne Allah zai zaro su da duk mabiyansu kuma suna biye da su. To yanzu zaka so a ce ranar alkiyama kana tare da celebrity, baka tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana cikin jama'ar celebrities, baka cikin jama'ar sahabbai da tabi'ai da mutanen kirki waliyan Allah.